Ya sunanka? Kamala Bishir. Kamala Bishir. Shekara kana? 18. A ina? 19. A ina kake da zama? Dan ƙara zama. To me ya faru? A ina tsakuwa take? Can take kusa da mu. Can yamma da fuskar sosai. Ta wajen Zamfara. Yan Zamfara ma. Zamfara. To me ya faru ga ka 'yan sanda sun kamo ka sun ce kana cikin daba? Abin da ya faru, wata rana ce ran Asabar. Ban daɗe dawa kabo Kaduna ba saboda Kaduna ne ke kabo wani gola. Ban dawo kabo sai wani bihillaci wanda ake ce Ma'azu. Sai ya ce man yanzu in ɗauko mai wata mata mai roda. Sai ce gaskiya ni yanzu wani wuri nake son zuwa babana ya aike ni. Sai ya ce man wallahi yanzu na ce a'a Ma'azu kada mu haka da kai. Sai ya ce man wallahi in baka je ba sai na ma alaƙanci. Sai na ce to ba ni lambar mata daga nan hebar lambar mata ya ba ni lambar mata daga nan hina kunan nan yankara ya ba kowane 1,500 na kunan yankara shaman 1,000 na rike 500 da na rike 500 daga nan hina ta yi na kusan in kai abin nan na rodam daga nan mashin da ya faci da ya faci na tsaya nan wajen mai faci sai na kira mata na ce ga nan mashin na ya faci amma ga nan wajen mai faci na ce mai faci ana yin faci ce ana yin faci amma dai injinin shi ya lalace in jira zai je ta wani injini ya zo yin faci sai na ce billahi dama akwai wata mai fara wurin sai na ce kira mai fara ne su ga fara wani naira 50 ta dama hore ta je ta amsa su ga inda sai so ce man ni ban da hankali ne ban sani wannan mata ta sallah ce sai na ce wallahi ban sani ni ma nan gari da aka sani ne kan mata ne saboda inda nake magana gaskiya su suke ne To kai Kamala an ce kana cikin daban barayi kuma ka yi bayani ka ce shi wannan kasar gumin barawo shi ya aike ka haka ne? da shi ya aike kuma ka yi gaya wa 'yan sanda shi babaye ko ba babaye ya aike ka ba? a'a ba baban gida ya aike ni wane ne ya aike? Ma'azu ya aike Ma'azu. To kuma ka yi musu bayani ka ce mashin din ma shi ya siya shi baban gida shi sai mu mashi amma Ma'azu shi ya aike ni saboda ni baba ya su waɗannan mutanen me su? shi baban gida din to magana gaskiya inda hilani ne na sani saboda ni barawo ne kuma kai ma a cikin su kake a dabar su kake amma tun da yanzu ka zo hannu ai dole dama duk za ka yi wannan bayanin mun sani a'a yalla ni ba cikin sani ke to me kai ka za ka je ka ɗauki matar ɗan sanda saboda inda nake idan ban je ba gaban Bayan ka mutum nake a gaban mutum inda nake da ya aike ka ka tafi inda ka je wurin suna wurin su yan sannan su barayi a'a ba su wurin to me yasa daga nan ba za ka je wurin jami'an tsaro ba to abin da yasa kuma ka faɗa ka ce kai a ƙaryarka ka ce can kake a caɓa a can wata jiha a wajen katare a kaduna ke gwanin gora to a gwanin gora kake ko daga nan tun da ɓarawo ne ya aike ka me yasa baka koma ka gudu inda ba an kana tsoron cewa zai kashe ka ko wani abu kaga ƙarya kake kana ji yalla bai ba wai wannan nake tunani ba abinda nake tunani idan na gudu iyayena yana yi musu walakanci shi yasa kawai na yi haƙuri inda yanzu kuke a garin da kake yanzu mun hayan daji a ya tsako a yan tsakuwa ko duk wurin soya durin magana gaskiya akwai hausawa akwai hilali duk barayi ne duk wanda ka gani a wannan wurin barawo ne in kuma ya zauna tare da su yana haɗa baki da su to saboda babu wani mai gaskiya daga inda ka fito aka kama ka babu wani mutum mai gaskiya a wurin kuma kai barawo ne a cikin daba kuma kidnapping ka je yi aka kama a'a to shi kenan mun gode ka je ka zauna